Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake saduwa a cikin shirin Mu'amala News, inda muke kawo muku muhimman labarai cikin takaitaccen lokaci. Ga kanin labaranmu na yau. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan wata sabuwar hukumar gwamnati ta bogi da aka gano tana aiki ba bisa ka'ida ba. Rahotanni sun ce hukumar mai suna National Branch Development and Made in Nigerian Special Project Office tana aiki da wani ofishin gwamnati, kuma an dakatar da manyan jami'an gwamnati guda 3 yayin da ake gudanar da bincike. Haka kuma an bayar da umarnin kama mutumin da ake zargi da kafa hukumar. Gwamnatin tarayya ta bayyana Talata 25 ga watan Agustar shekarar 2026 a matsayin ranar hutu domin bikin Eid al-Maulid. Ma'aikatar cikin gida ta bayyana cewa hutun zai baiwa musulmi damar gudanar da bikin zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyalan wasu yaran da aka sace a yankin Musa da ke jihar Borno sun sake neman gwamnatin Najeriya da ta ƙara ƙoƙarin ceto 'ya'yansu. Rahotanni sun ce kusan yara 45 har yanzu ba san inda suke ba bayan an sace su daga makarantu. Iyalan sun bayyana damuwarsu, suna cewa suna rayuwa cikin fargaba yayin da suke jiran dawowar 'ya'yansu. A fannin wasanni kuma, tawagar mata ta Najeriya ta fuskanci Mozambique a wasan kusa da na ƙarshe na African Beach Volleyball Championship da ake gudanarwa a Alexandria, wato Masar. Wasan na da matuƙar muhimmanci saboda wanda ya yi nasara zai samu damar zuwa wasan ƙarshe na gasar. Ana ci gaba da samun rahotanni kan mummunan hatsarin kwale-kwale da ya faru a Goronyo na jihar Sokoto. Rahotanni sun tabbatar da cewa mutane da dama sun rasa rayukansu, musamman yara, yayin da ake ci gaba da aikin ceto da bincike. Adadin waɗanda suka mutu ya bambanta tsakanin rahotanni, don haka ana ci gaba da jiran cikakken bayani daga hukumomin da abin ya shafa. Waɗannan dai su ne muhimman labarai na yau Asabar 22 ga watan Agustar shekarar 2026. Ku ci gaba da bibiyar tashar Mu'amala TV domin samun muhimman labarai da kuma sauran shirye-shiryenmu. Ni ne dai naku Ibrahim Ismail Tsalanta. Assalamu alaikum.